ta kuɗi yanda kuke haka burtin haka kuma ita ma ta burtin nan ilimi shine mafita to Allah miki albarka Allah ya kike ba ɗari musu ɗari ko yara guda goma masu baki God thank you wannan dialogue din ma ya fi komai abin da ka ƙara saboda ka gane kaji ɗalibai 10 zai bata hadda Mustapha a cikin ɗaliban da za a bata a cikin guda 10 da Bosho zai bayar ya da shi Allah ku ɗauki baya don Allah baya na ku ɗauki baya.